kamar yadda kuke gani insha Allah rabbi mun wasu bayan Allah ne su biyu. Wani muka gabatar masa da aiki insha Allah rabbi na sefa ne na miliyan 7 kamar da kuke gani da sefar Kamaru da kuma riyal na Saudi Arabia kamar da kuke gani dukan muka haɗa muka gabatar shi kuma wani ya ce turaren yake bukata shi sai ya gabatar a inda yake to shi insha Allah muka siya masa turaren da dukiyoyin insha Allah kamar ka tura masa kamar da kuke gani shi ɗin ma nan wanda aka gabatar da ayyuka ne na kimanin mutum 2 zuwa 3 insha Allah wanda duka a guri ɗaya suke kuma an yi nasara an gabatar masa da aiki a shi ma ɗin ajiya insha Allah wanda hakan ya saka su farin ciki kwarai da gaske saboda shi wanda aka gabatar ma har so ya ma ya samu matsala cewar shi dama a rayuwar shi zai samu kuɗi masu yawa haka Allah sarki to insha Allah rabi da yake shi abin rabo ne in dai kana da rabo to za ka iya ɗaukan nan ba ka zo kai mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi domin mai maka ƙarin bayani ingantacce nan take a cikin sauƙi insha Allah to daga mana kowa da kowa ta alkhairi musamman masu bibiyon nan shafi mai albarka a dangata Malam TV to duka mana kowa da kowa ta alkhairi insha Allah musamman mutanen mu na Nijar Libya kamar Chad to Gadar Sauna Burka Burkina Faso Algeria Nigeria Tanzania Saudi Arabia Kenya Cote d'Ivoire Algeria Mali Togo tana Abu Dhabi da sauran kasashe da sauran al'ummar jama'an mabiyan mu na fadin duniya idan yau aka fara kallon bidiyon ma da wuri ayi mana subscribe sannan da na ana kwarsa suke samu tsari domin suke sabon asiri za ku daga samun kai tsaye daga wannan shafi mai albarka na dangatan Malam TV to dai kamar mu kowa da kowa ta alkhairi masha Allah ni dangatan Malam Sharbi za ka yi ɗaukar nan ba ka zo kai mana magana a WhatsApp insha Allah rabbi za ka gabatar maka da aiki na kowane kalan aiki aikin kowane kalan aiki nan take a cikin sauƙi saboda muna aiki ne da jinnu hadimi kenan nan take a cikin sauƙi za a gabatar maka da kowane kalan aiki ake bukata nan take da izinin Allah to dai kamar mu kowa da kowa ta alkhairi idan yau aka bada kallon bidiyon ma ai subscribe sannan a danna alƙawarin sannan a dauke nan ba a tsaya mana magana a wasu nan take a cikin sauƙi domin ƙarin bayani masha Allah to dukan mu kowa da kowa ta alkhairi musamman masu shigowa wannan gida manyan baƙinmu da kuma da muke aikin da su da kuma da muka saba aiki da su a kowane lokaci to duka mu ne musu fata alkhairi masha Allah.